Fitattun jarumai a masana'antar Kannywood, Ali Nuhu da Adam A. Zango su ne fitattun da ke gaba yanzu, sun yi wa Rahma Sadau addu'an shirya. Adam A. Zango ya wallafa a shafinsa na Instagram inda yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka nesanta ni da wadda ba su kishin masoyina. Ka nesanta ni da wadda ta janyo batanci ga ma'aikin Allah Rahma Sadau. Allah ka shirye ta idan ta yi tuban nasuha. Allah ka yaye mata girman kai. Allah ka sa ta ringa karɓar gyara cikin gaggawa. Allah ka ɗaura ta bisa hanya madaidaiciya. Idan kuma ba na shiruwa bane, Allah ka la'ance ta. Shi kuma wadda ya yi batanci ga shugabanmu, Allah ka nuna mana karshen sa tun a duniya, tun dama can tsinanne ne, zindigi kuma mushriki. Allah ka shirye mu, kara mana son Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Ali Nuhu ya wallafa a shafinsa na Instagram yana cewa ya Allah ka samu cika da imani, ka samu nisanci duk wani abin da zai zama sanadiyar janyo mana fushinka. Allah ka shirye mu da duk wani wadda yake niyyar shiruwa, ka hane mu da taurin kai, izza da jin babu wadda ya isa ya faɗa mana muji. Ya Allah ka ba mu ikon fahimtar nasiha ko daga bakin 'ya'yanmu da muka haifa, balle abokan zama, magabata da abokan sana'a da ma masoya na gasken albarkacin fiyayyen halitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah yadda ka raba mu da iyayenmu lafiya, ka sa mu gama da duniya lafiya, mu zama abin kwatance na gari. Danna subscribe domin samun labarin Kannywood da dumi-dumin su.